A'a, Suleiman. Kai ne haka? Lafiya alhamdulillah. Ya gara. Alhamdulillah. Ka zo gun mutuniyar kenan. Wallahi na zo gurin Maryam. Me zan gani? iPhone? To ba abin da nake ta gaya miki ba kenan. To yanzu dai wane ne? Ismail ne ko kuma Suleiman? Dan kana dab da fadawa ko marda na sani. Ƙarya kake yi. Kai ne a cikin da na sani tsamo-tsamo. Ka ta nan a yanzu haka a cikin ta kake. Koda ko me kace? Koda da na sani? Koda ta yi ba sai kenan sai. Neman duniya. Assalamu alaikum. Sunana Gamu. Wannan maganin na HIV da na sikila wannan nake maganarsa a halin yanzu kunne ne ya girma kaka a wajena. Ya Allah kai ka ɗaukaka wannan cibiya ta almubaraka ta yi fice a ɓangaren ba da maganin HIV da na sikila har ma jama'a su warke duka cikin yardar Allah. Cutar sikila cuta ce mai hatsari a jikin duk wanda ya kamu da ita. Kuma cutar sikila aba ce wacce take hana aure, aba ce wacce take kashe ɓargon duk wanda ya kamu da ita. To ni Allah ya azurta ni, ma'ana ya bani baiwar maganin da zai ƙone wannan cuta ta sikila daga jikin mutum, wato cutar AMC. In har yayi amfani da wannan maganin ya latsa jininsa da ɓargonsa cikin yadda ta Ubangiji ƙone cutar yake ya fitsarar da ita. Mai jini AS in yi amfani da kalar wannan maganin cikin yadda ta Ubangiji muddin ya ratsa jininsa in ya koma ya auna jininsa yana komawa AA ne cikin yadda ta Ubangiji. Zartsi ko bori ko ɗaci yana tunzura wasu mutanen wajen shan magani. Wannan maganin na sikila Allah cikin ikonsa ya sanar da mu mun tace mun sarrafa shi, ba shi da zartsi ba shi da bori mu ba shi da ɗaci. Mu ba salam yake kamar ruwa ba. Malama Ruki ya ɗanɗanansa yake. Gaskiya ne, wannan magani ba shi da ɗaci kuma ba shi da bauri, ɗanɗanansa kamar zuma yake. To alhamdulillah. Idan ana maganar maganin HIV da na sikila, to sai dai a banne da kayanmu. Domin a daɗe ana yi sai gaskiya. Wannan yanayi da ƙasarmu Najeriya take ciki, ya Allah ka fidda mu, ka kawo mana sauƙi. Da ma duniya baki ɗaya. Babban adireshinmu na wannan cibiya yana nan a jihar Kano. Gabasawa local government, gari na Karmami. Mazauna birnin tarayya Abuja za ku samu wannan cibiya tamu a area 1 Afo. Cikin resettlement muna aiki da ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Gombe za su samu wannan cibiya tamu a garin Billiri. A unguwar Bishiya muna aiki ranar Juma'a da Asabar. Mazauna jihar Borno za ku samu wannan cibiya tamu a unguwar Gwange, layin Tanki. Gidan Abubakar Sarkin Aska muna yin aiki ranar Litinin da Talata. Mazauna jihar Bauchi za su samu wannan cibiya tamu a garin Azare. Muna aiki Laraba da Alhamis. Mazauna ƙasar Chadi za su samu wannan cibiya tamu a garin Jammaina. Unguwar Gas daidai Asambali. Mazauna ƙasar Ghana za su samu wannan cibiya tamu a garin Kumasi. Daidai Randa Bawun na Transformer.